Assalamu alaikum al'ummar arewacin Najeriya baki daya. Musamman jihar Jigawa garin Ringim Local Government Amare. Mai girma katikan matasan Ringim na biyu wato Hassan Kamal Hassan na farin cikin gayyatar yan uwa da abokan arziki maza da mata yara da manya zuwa wajen gagarumin hawan da za a gabatar a garin Ringim Local Government Amare a ranar Asabar 1 ga watan Januwari a shekara ta 2022. Mai girma katikan matasan Ringim na biyu Hassan Kamal Hassan na mika sakon gaisuwa ga babban masarautar mai martaba sarkin matasan Ringim karkashin jagorancin sarkin matasan Hafizu Badamasi. Sannan yana mika sakon gaisuwa ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan sako ne daga mai girma katikan matasan Ringim na biyu Hassan Kamal Hassan. Daga ni na kuma isar da sako Abban Sikaladima Ringim Ibrahim Jigawa. Abban Production da ke